Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa musamman SSA da sauran masu mukamai na gwamnati, ina taya mu alhini wannan jarabta da Allah ya mana. Amma mu sani idan aka taɓa mumini sau ɗaya, sau biyu, bai kamata ya yarda ya na uku ba. Allah ya sani mun yi zaɓe 2019, Allah ya sa ba mu samu damar shiga gidan gwamnati ba saboda ba ma kan karaga. Aka yi abin da za a yi, aka ƙwace mana mulki. Yanzu kuma Allah ya ba mu dama muka yi addu'a, Allah ya taimake mu muka shiga gidan gwamnati. An kawo mutanen jihar Kano ci gaba wanda zai taimaki mutane, ya kawo tarbiyya a jihar Kano da kwanciyar hankali da tsaro. Amma wa'ansu mutane saboda buƙatar su suna nema su mai da jihar Kano baya. To mu sani mun yi addu'a, Allah ya gani. Yanzu kuma mu za mu nuna ƙiyayya abin da kanmu. Na farko ba ta yanda za a yi a ƙwace mana, muna ji muna gani ga abin da muka zaɓa. Kowa ya je gida ya ce wai ya kasa bacci, wai ya kasa cin abinci. To ta ina? Dukka wanda ya san yana da muƙami, ku zo mu fito. Kowa ya fito da kamar mutum 100 ko 50, ko ka fito da kai iya iyalinka ma, da 'ya'yanka da matarka da kowa naka ku fito. Mu zo mu zauna kan titi, mu zo wajen ƙofar Nasarawa, kowa ya zo ya zauna. Wannan shi ya kamata mu fito mu yi gaba ɗaya. Mu daina tsoron mutuwa, mu daina tsoron kamu, mu daina tsoron wani abu da zai je ya dawo. Amma matsawar muka zauna mu ce Allah zai saka mana, to wallahi Allah ba zai saka mana ba. Ku sani Allah ya yi abin da zai yi, ya ba mu mulki a hannunmu, madafun iko a hannunmu. Allah ya kawo wasu suna jagorantar mu wanda ba za su iya ɗaukan mataki ba. To mu abin da za mu ɗau mataki, mu fito gaba ɗaya, mu zo mu yi kwana da kwanaki a nan wajejen. Sanyi ake ba zafi ba, balle mu ce zafi ya dame mu. Abin da za a ci, ni na yi alƙawari sati guda in sun kai mutum miliyan 1, ba alfahari ba, na yi alƙawari zan kawo abin da mutane za su zo su ci. In dai iya sati guda ne, na yi alƙawari in iya kuɗina kenan da Allah ya bani ya hore mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a yi ni da yunwa ba. Wallahi tallahi ba za a yi ni da ishirwa ba. In za mu fito mu zo mu kare haƙƙinmu, mu kare haƙƙinmu, mu kare mutuncinmu. Haka ya kamata mu yi. Amma matsawar muka zauna a haka, to wannan abun muna ji muna gani ba za mu ƙara motsa ba har abadan abadina. Don ba za su yadda ba kuskuren da suka yi a baya mu zo mu samu karagar mulki, su ƙara bari mu zo mu ƙara yi. Komai na Allah ne. Amma wallahi sun yadda za su iya kashe kowaye a cikinmu don mulkinsu ya ƙara tabbata. Da haka mu ma mu fito zanga-zanga, babu ƙone-ƙone, babu sare-sare, babu ɓata kadarorin gwamnati. Mu zo mu zauna har nan da kwana 10. Amma in muka tsaya cewa wa'ansu an musu muƙamai, su ya kamata su fito, masu manyan muƙamai, a'a, mu yi tunanin mutum nawa yanzu aka daina kashewa kullum, shi zai fara zoma. Tsaro da aka samu, mu yi tunanin iya jagorantar tabbatar da aƙidan musulunci da Daurawa gwamna ya ƙara ba shi dama, aka ƙara jaddada Hizba. Ko iya nan ma ya kamata mu fito mu ƙyamaci wannan abin da za a yi mana. Wannan mu fito mu ƙwaci 'yancinmu. Babu wanda zai ƙwatan mana 'yanci, mu ne za mu ƙwaci 'yancinmu. In Allah ya sa mun yi abin da ya dace, to fa alhamdu.
in kuma mun ji tsoro to tsoro zai zo ya sa jinin mu ya zo ya hau ko kuma wasu mu ma su zo suna faduwa suna mutuwa. Ina gaya muku gaskiya, in za mu fito mu zo mu kare mutuncinmu mu fito, amma magana kowa ya laɗe ya ce wai laifin wane ne ko laifin wane ne. In za mu fito interest ne ya shigo a ciki, ba magana wani laifin wane. Laifi kowa ya fito, ko a ce wai addu'a ta yi kaɗan ko wani abu. Addu'a tana kaɗan ne? Kai da kace ta yi kaɗan me yasa baka fito kayin ba?